wallahi abokina ba mutunci yau saboda haka a ban gane ba mutunci ba. Mutunci yau kana ka neman kawo na to haka ne ba za ka gani a wannan gargacin da ya siyo ya fashe ma A garin ya. ka wannan gargacin nawa da kyar 150 na siyo shi. 150. Haka ma banki na fasa kai kawo naka da haka nan yau ba mutunci kawo. Kaga wannan sigan? Na Da biyar da naira 10. Ku cika da wannan ai ka san gare yanzu gaba ɗaya babu kuɗi. Da ƙyar na fi wata 5 na tare kuɗin da siyo na sigan naira 100. wannan sigar Wannan sigan da kike ganin. ku kawo wajen jikawa za a yi don yau haka nan mutunci yawa kan nan don ku kawo naka ka nuni man kawo shi iya ce yi an baka ba To shikenan a jika amma ina kalla ka jika an goya kuma ka kai mana wayo. kalle mana Ai ina kalla ka san mu a matsayin mu na celebrity duk wanda ya zo gan mu yanzu wata ta zo ci ko ne gan mu ai kunya zamu ji ai. wannan gaskiya ne kawo saman ruwa zuba ruwa ga siga nan da ka kawo su kuma tantu tal'azas ai kun ci zaben Buhari ya ci zabe sai baba bara an testing A sai ana ta ai mu ji. no amma nan magagacin nan ɗan indiya ne ko Ai shanji. Ai wannan ba inda bane. tana ne Sune kai ai. Ah, baby na. Me kike yi a nan gware? Kai, aya, kai. Baby na, me kuke yi a nan gwan? Wallahi baby na farfesu muke ci baby. naman kaji muke ci Naman gaji kuma ba ni ɗaucin ya ɗaya. No. Kace mun farfesu kake ci. Ai garin kwaki na gani. Baby na, yaushe ka zama makaryaci haka? Kai, aya, kai. Kash. Kai, aya, kai. Kash. Gani su sai matsala ta da ke irin ki wani zaman baya gani ne ai. Kamar iya bana gani bayan na ga garin kwaki. Wannan yi farfesun da kalan na ake kashi irin sa kenan wannan babu wannan ka taba kara jaji. dan oda ne